Yadda za ka hana kowa ganin ka online. Jama'a assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyo a wannan tiyata mu ta Kaugama Tech. So don waye da yau ne farkon da ta wannan tiyata mu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar gaba ka da all. Hakan shi zai baka dama da zarar mun saki bidiyo YouTube za su sanar da kai. So mu je mu fara bidiyon. So kamar yadda gani a cikin wannan bidiyo, mun kawo maka sabon bidiyo ne yadda za ka hana kowa ya ganka online. So akwai wanda suke so su rinka hawa online time by time, amma ba sa so idan sun hau, so wani dan uwa ko wani aboki ko wata budurwar ka baka so ta gane cewa ka hau online. To abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga cikin WhatsApp naka. Idan normal WhatsApp kake amfani da shi ma dai ɗaya ne, idan business WhatsApp ne ko GB WhatsApp to ɗaya ne. Yanzu mu yanzu za mu yi amfani da GB WhatsApp ne. So idan ka zo ka shiga cikin WhatsApp naka, so kamar haka, bari mu fara daga farko. Idan ka zo ka shiga cikin WhatsApp naka, ga can daga sama ga can a alamar laika guda uku nan, ga can inda ƙaro na nan ya je, so sai ka taɓa su kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo ka nan wurin, ga yanda aka sa setting ɗin nan, so ga shi nan kamar haka, so sai ka shige shi. Bayan ka shiga inda aka sa setting nan, ga yanda aka sa privacy ɗin nan, ga shi nan, sai ka zo ka shiga. So bayan ka shiga sai ka taɓa can sama ga yanan lesson online ɗin nan, sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shiga to za a ga yana kan naka yana kan contact naka ne, so ko ka gan shi a nan ko ka gan shi a nan ko ka gan shi a nan. To sai ka ɗauko sai ka dawo da shi kan nobody ɗin nan, ga shi nan inda namu yake kai nobody ɗin nan, sai ka dawo da shi nan, kuma sai ka mai da ya samu last cream ɗin nan, sai ka mai da shi ma nan. Bayan ka dawo da shi kan nobody ɗin nan ma sai ka dawo da shi kan na ƙasa, so sai ka yi back, sai ka dawo ka ga ya setu. To yanzu ka ga haka mun riga da mun seta namu. Yanzu duk lokacin da muka hau online babu wanda zai gane cewa mun hau online, mun hau ko mun sauka babu wanda zai gane. Kuma muna online mutum ya yi mana message, kaga san wani lokaci mutum zai ma message kai ba kai ma reply da wuri ba, sai ga cewa gashi kana online amma ka yi ka duba sakon shi bare kamar reply. To yanzu ba zai ma gane cewa mun hau online ko ba mu hau ba. So wannan ita ce hanyar da za ka bi ka hana kowa ganin ka online. So mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.